malam ni saurayi ne matashi, ina da ƙarancin shekaru, amma alhamdulillahi Allah ya mun baiwa ta riko da addini, domin duk salloli biyar a jam'i nake, har ta kai ta kawo a yanzu ni ne nake kiran sallah a masallacin unguwarmu. An gaishe ka sarkin ladanai. Yace kuma duk sati ina sauke alkur'ani sau biyu. Wannan fa ya shiga layin waliyai ba. Daga himma har ya zama ladani a unguwa, daga ladani a unguwa har yana sauke qur'ani sau biyu. Wannan ai ya hau martaba babba fa. Saukar qur'ani a duk sati sau biyu ai babban aiki ne, ai kai kokari. Yace kuma ina halartar majalisan karatu da dama. Yace amma wallahi malam, duk waɗannan ayyuka da nake yi, duk lokacin da na shigo gida naga kuɗi sai na ɗauka. A'udhu billahi a'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kaga waliyin kashe barawo ne.